cewa korau kan baki to korau rakasa korau mai gura to wannan gura korau tikin yan karfi korau shaguna guni tuga babban bawa mari matsabayi agudi ma walkin baji wasu kuma su ce albanu walkin baji agul masalkin jere suka lami da baraya burgami hadiyar tai masha Allah sanda maganin kare tabarya maganin daka masha Allah danga zagayya cishe mar ragu masha Allah dare baka magewaya jarkanwa maganin makumbura ciki.